Yawan. Wani ya da wani abu to kaga wani ya da hotonsa kai wannan ya kai ID card dina ne. na ID card dakata hoton waya jiki Hotona ne a ciki da hula. katinka ya sunanka Sunana 500 naira. what me sunan garinka Central Bank of Nigeria. me lambarka #500. shege gata ka kula A wanke gara. ka sake yawa no, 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 no.